kamar na tura miki sako cewa ina son yin magana da ke. Tabbas, amma ko zan iya sanin dalilin yin haka? Ikiram, ban ji daɗin abin da ya faru ba ranar. So, me kamata a ce dan na yi miki magana a kan so kawai ki ɗebi jikin ki shiga gida da ke? Kaga dakata malam, da na san cewa a kan wannan maganan za ka tsaida ni a nan tuda ban ga dalilin da zan tsaya in ɓata lokacina da kai ba. Idan ko haka ne Ikiram, lallai ba ni da muhimmanci a gurin ki. Rabil, na ɗauke ka ne tamkar ɗan uwa. Ɗan uwa? Ƙwarai kuwa, a matsayin ɗan uwa kuma yaya a gurin. Shikenan, na gode da wannan matsayi da kika bani na yaya. Amma zan so a ce ki ƙara min matsayi guda ɗaya. Ta yaya? Ki ɗauke ni a matsayin masoyinki. Kuma yaya a gare ki. Rabil, ka sani, ba zan taɓa son ka ba, domin ku hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ikiram, za ki so ni.